Manufofin dama su ne na farko muna son gwamna ko kuma shugaban da zai haɓaka mana harkokin ilimin mu. Muna son shugaba ko gwamnan da zai zo harkar noma a kula da ita. Muna son shugaba ko gwamnan da zai zo ya kula mana da harkar lafiyar mu. Muna son shugaba ko gwamnan da zai zo ya gyara mana garin mu yayi kyau ta yadda ba za mu dinga zuwa wasu garuruwa muna zama 'yan ƙauye ba, sai dai a zo garin mu a zama 'yan ƙauye. Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda ka sani, sunana Farida Usman Duka. Kuna tare da mu a cikin shirin nan namu mai farin jini, wato Insight with Farida. Shirin Insight with Farida shiri ne da yake kawo muku tattauna da fitattun 'yan siyasa, 'yan kasuwa har ma da matasa masu amfani da kafafen sadarwa na zamani. Kamar kullum, yau ma muna tare da fitaccen bako. Bakonmu ya kasance ɗan siyasa kuma ɗaya daga cikin hadiman mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan ya yi suna, ya yi fice a kafafen sadarwa na zamani. Na san cewa masu kallo sun matsu domin su ji shin waye wannan bakon namu a yau. To, da wannan nake gabatar muku da Honorable Salisu Yahaya Hotoro. To, Honorable barka da zuwa. Masu kallo za su san shin waye Honorable Salisu Yahaya Hotoro. Ta'uzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a assalamu alaikum. To da farko dai zan fara da yi miki gyara. Kamar yadda ne miki off camera kin ce ba za ki dauka ba, to zan yi miki mutane su sani. Ni ba honorable bane, ni ba malam bane, ni ba comrade bane. Sunana Salisu Yahaya Hotoro. Idan za ki addressing ɗina, ki addressing ɗina da sunana Salisu Yahaya Hotoro, ba honorable ba, ba malam ba, ba comrade ba. Kuma an haife ni a garin Dosan da ke yankin karamar hukumar Dawakin Kudu. Na yi makarantar primary a wata primary da ake kira Kunkura Primary School da ke cin yankin karamar hukumar Dawakin Kudu. Bayan haka na yi makarantar secondary a garin Sumaila. Bayan na gama Sumaila na je makarantar horas da malamai ta Sa'adatu Rimi College of Education, inda na yi karatun na samu takardar kammala NCE. A yanzu haka ina zangon ƙarshe a buɗaɗɗiyar jami'a ko kuma jami'ar da ake iya karatu daga gida, wato National Open University, wanda ina karanta fannin aikin jarida a wannan jami'a. A yanzu haka ina aiki da mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin babban mai taimaka masa a bangaren kafafen sadarwa na zamani. A takaice wannan shine Salisu Yahaya Hotoro. Shin kamar yadda ka ce kana siyasa kuma kana karanta aikin jarida, shin ka taɓa yin wani aiki ne wanda ya shafi jarida? Na yi aiki da ya shafi aikin jarida na akalla na kai shekara 2 zuwa 3 na yin aiki a gidan rediyo, wanda kuma kusan duk fannonin da suka shafi abubuwan da suka shafi gudanarwa da wannan na gidaje da ake gudanarwa a gidan rediyo ba bangaren da ban taba ba. Saboda haka na iya cewa na taba aiki da ya shafi aikin jarida. Ka fara siyasa kuma ka yi fice a kafafen sadarwa na zamani. Shin ta kafafen sadarwa na zamani ka fara siyasan nan ne, ko kuma irin siyasar da ake cewa ta grassroots daga nan ka fara? Gaskiya ni siyasa ta ba ta kafafen sadarwa na zamani na fara ba. Na fara siyasa ne tun daga grassroots, tun daga unguwa aka taho matakin abin da ake cewa chapter, muka taho mazaɓa har ƙaramar hukuma, har kuma zuwa matsayin da Allah ya kawo mu a wannan rana. Dukkaninsu kuma an rike matakai daban-daban tun daga matakin chapter din har zuwa wannan matakin da muke kai a wannan lokaci. Masha Allah. To ranka yi daɗe, me ya ja hankalinka ka fara siyasa? To gaskiya abin da ya ja hankalina na fara siyasa, ba wai na shiga siyasa ne a matsayin ta na siyasa ba, kamar ra'ayin wani mutum ne ya sa
na ji ni na faɗo harka ta siyasa. Wato ra'ayi na jagoranmu na ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabi Musa Kwankwaso, wanda kusan tunda na taso nake bibiyar irin abubuwa da yake yi wa al'umma, musamman a gwamnatinsa tun first tenure kenan 1999 to 2003, wanda wannan shine yasa kamar na zama kamar abin da yake yana bani sha'awa, musamman yadda kamar a yadda na fahimce shi a wannan lokacin yana yin abubuwa da suka shafi al'umma, suke taɓa al'umma kai tsaye. Wannan ne yasa na ji kamar ƙauna da sansa ta shige ni tun a wancan lokaci, kuma ni kaina dai ban farga ba har na ganni tsindin kuma a cikin harkokin siyasa. Shin za ka iya bayyana mana ayyukanka a matsayinka na babban mataimaki na mai girma gwamnan jihar Kano a bangaren sadarwa na zamani? Well, kamar yadda na gaya miki kuma kika faɗa, ni ne babban mai taimakawa gwamna a bangaren kafafen sadarwa na zamani. Lokacin da aka ɗauke ni wannan aiki ko kuma aka naɗa ni wannan mukami, an bani takarda wacce kamar schedule of duty. Kamar wannan takardar a cikinta duk an zayyano min irin abubuwan da suka rataya a kaina a matsayin wannan mukamin da aka bani. A cikinsu kuma shine na farko tallata ayyukan gwamnati, a yada su al'umma su sani through social media. Bayan haka akwai yadawa da fitowa da kuma yada manufofi policies kenan na gwamnati, domin mutane su sani su ma su kuma fahimce su. Bayan haka akwai kare kima da muhibba ta gwamna da kuma gwamnatin da dukkanin jami'an gwamnati. Sai kuma na ƙarshe aka ce duk wani abu ko menene wanda gwamna ya ga damar saka ka a duk lokacin da ya ga damar saka ka, to wannan ma aiki ne. Saboda haka wannan su ne ayyukana, kuma tun da muka faro, tun daga lokacin da aka naɗa ni tsawon kusan sama da shekaru 2 da suka gabata har zuwa yanzu, akan irin wannan aikin muke. Yaɗa manufofin gwamnati, yaɗa ayyukan gwamnati, kare mutunci da kimar gwamna da duk ta jami'an gwamnati. Sannan kuma duk lokacin da gwamna ya saka mu wani aiki, kowane iri ne, ko a ina ne, komai daɗinsa, komai wahalarsa, mukan iya zuwa mu je mu aiwatar da shi. Masha Allah. Yaya kake daidaita tsakanin tallata manufofin gwamnati da kuma fuskantar suka daga mace ko abokan adawa, jam'iyyun adawa ko kuma mutanen gari? To dama dai abinda Hausawa ke cewa ai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ba da za ka yi a ce kana cikin gwamnati baka da aiki sai tallata ayyukan gwamna, baka da aiki sai tallata ayyukan manufofin gwamnati, kuma kai tunanin wai ba za a soke ka ba. So wannan ni ba ma ɗaukar sa komai, kawai ɗauka muke muna ma sawa a ranmu cewar kafin ma a yi mana ɗin, muna sawa a ranmu cewa wannan za ta faru. Saboda haka kawai muna yin sa kamar yanda kike cin abinci ki sha ruwa, haka muke yin sa, ba tare da jin wani abu ko wani abu ba. To wani rawa media take takawa wajen ganin cewa sun gyara ko kuma sun ɓata sunan 'yan siyasa a kafafen sadarwa na zamani? To ba shakka matasa, musamman masu amfani da kafafen sadarwa na zamani wanda ake kira 'yan social media, suna da rawa gagaruma da suke takawa wajen samarwa ko kuma halakar da ɗan siyasa. Idan suka ga dama za su yi duk abin da za su yi, komai farin abu idan suna so su mai da shi baki za su iya mai da shi baki. Haka komai bakin abu idan 'yan social media suna son su mai da shi fari, suna da dama
da suke iya mai da wannan abin baki. Saboda haka ba shakka matasanmu musamman a wannan zamanin da kamar social media din ta zama gidan kowa, jikin kowa, hannun kowa, ba wani guri da zaki je ki tarar da wasu rukunin mutane da ba sa amfani da kafafen sadarwa na zamani. To saboda haka da siyasa da kasuwanci da karatu da duk ma abubuwa na rayuwa yanzu sun koma social media din. To saboda haka ita social media din ko kuma matasan ba shakka suna taka rawa muhimmiya sosai wajen haɓaka ko kuma samar da gwamnati ko kuma durƙusar da gwamnati idan suka ga dama. Masha Allah, ka ƙalubalanci gwamnatin baya. Na'am. Ba kaɗan ba. Idan aka ce a yanzu ka daidaita irin ayyukanku da kuke yi da kuma ayyukan wancan gwamnatin. Shin kana ganin cewa gwamnatinku ta yanzu ta fi waccan gwamnatin aiki? To ai kamar ga duk mutumin da ya sani akwai dalilai da yawa da ya sa muka kalubalanci gwamnatin baya. Ai mu muka kafa ta, mu muka yi ta, mu muka kafa ta. Yanzu idan zan ɗauko miki tsofaffin rubututtuka na da na dinga yi a social media a 2015 lokacin da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya takara, tun kafin ma a bashi takarar mu muna daga waɗanda muka tsaya tsayin daka kai da fata kan cewa Ganduje muke so a bawa takara, saboda shi muna masa da kyakkyawan zato a wannan lokacin. Muna jin cewar shi kaɗai ne zai zo ya ɗora daga inda tsohon gwamna ya tsaya, shi kaɗai ne zai kare mana manufofinmu na jihar Kano, shi kaɗai ne zai ciyar da Kano gaba ta yadda ake wannan. So amma daga gabar da Ganduje ya zama gwamna ya sauka daga kan manufofin da mu muke tunanin saboda wayannan manufofin muka zabe shi, daga wannan gabar mu ma muka raba hanya da shi, yayi yamma muka yi gabas. Saboda haka a yanzu wannan gwamnatin kamar abu ne a fili, kamar yadda na ga miki manufofin da ya sa muka yaƙi ko kuma muka bijirewa wancan gwamnatin su ne kuma suka sa a yanzu muke tare da wannan gwamnati. So kuna ganin cewa manufofin nan wanda wancan gwamnatin a ganin ku bata yi ba, wannan gwamnatin a yanzu tana ai manufofin dama su ne. Wannan gwamnatin kamar abu ne a fili. Kasance makusance da mai girma gwamnatin Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. A cikin ayyukan da yake yi, wani aiki ne da birge ka wanda kake ganin cewa yes, wannan aikin da gwamna yake daidai yake, kuma sannan kake ganin kuka tallata shi, ka yaɗa shi, mutane da tsari na shi ne da duk mutumin da nake tare da shi, musamman shi ne gwamna ina kallon me ya fi ba muhimmanci shi a kan kansa, ni ma na ba wa wannan abin muhimmanci domin na ba shi ƙwarin gwiwa cimma wannan buri ko kuma manufar tasa. Manufar mai girma gwamna, priority ɗinsa gwamnatinsa na ɗaya shi ne ilimi, priority ɗinsa na biyu shi ne ilimi, priority ɗinsa na uku shi ne ilimi, sai sauran abubuwa. Saboda haka idan kika duba duk cikin abubuwa da duba da yanayin da jihar Kano ya samu jihar Kano da kawo matsalolin da abubuwa da suka kawo, babu wani bangare ko wani sashi da aka kafa ta ɓaci. Saboda haka abinda ake nufi kuma da a kafa a bawa wani sashi doka ta ɓaci, wannan abu ana nufin za a iya ajiye komai a kula da shi, za a iya barin komai amma shi ya ɗauke shi. Saboda haka ɓangaren irin ayyuka ko kuma hidimar da mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi wa ilimi, gaskiya magana tana ɗaya daga cikin abin da suke sa lalle da soyayya su kullum tana shiga rai da musamman hidimar da irin hidimar da yake yi. kana social media sosai, shin za ka iya kula da kusantar ka guda ɓangaren aiki da kowane social media da kake makusantanka a social media? Ni makusantana watakila a ɓangaren aiki
in zan faɗi mutum uku ma wataƙila in na faɗa miki na ɗaya in na zo na biyu ma in faɗa miki shi in na zo na uku ma in faɗa miki wataƙila ba zai wuce Ibrahim Adam ba shi ne kullum muke aiki tare da shi kafara da kafara duk abin da zamu na harkar ciyar da ci gaban wannan gwamnati mukan shawara da shi. Akwai matasa masu sha'awar ta da dama musamman wajen da suke samun shin wani shawara za ka so ba su matasa da suke lissafi da tunanin su su shigo filin siyasa da to shawarar da zan ba mutum duk abin da za ka yi kake da interest a kansa kake da sha'awa ko kake da fashion a kansa idan za ka yi shi ka shigo shi To masu kallo duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. To ranka ya daɗe muna godiya da lokaci da ka bamu. Ku kasance tare da mu a shafukanmu na YouTube, TikTok, Twitter, Facebook har ma da Instagram. Sannan kar ku manta ku yi mana like, ku yi sharing, ku kuma yi subscribing a YouTube channel ɗinmu. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Thank you for watching.